thinking ta chỉ là phía rubber này mà so hey ya đã cà phía này kì mi kì kinh dia the best kinh kia so hey ya rubber này na da ma de ke na fara hadua da na yi aure tun tuni zama de ke akwai karuwa hakika ni kina begini da ma de ke na fara hadua da na yi aure tun tuni zama de ke akwai karuwa hakika ni kina begini wayo so hey ya na da dadi do bai ya na da dadi amma de ke ta fi dadi wayo so hey ya na da dadi do bai ya na Da ba za ki yarda da duk batun sa na soyayya ne ke ma ki amince da kun